Ni ba tun sawa ni ba man ga oga ba. Wallahi ko kuma ga ba kayan aiki. Kai ni fa mu ga bai zo ba ina ga ka gane. Kawai ba a recewa komai wallahi saboda sai a hankali. Allah re biya oga. Na re oga. Na ga da oga fa. Na ga da oga. Ya akwai abin ne ko kuma dai? Na babu wallahi. Matsala ta da ku kullun yi ku da kuna wani bacci. Ayo oga. Allah ya oga ta kai ma. Karban nan dan su. Allah ya yi oga. Kai ka daina mun irin wannan. Ayo oga. Afuwan oga. Wannan kun san harkar yanzu. Oga ka ganta nan tun da na ajiye ta. Saboda kar ka zo ba kayan iyaye. Haka ne. Ai kai dan kafa kauri. In dai wurin oke. Bari kawai oga ba a cewa komai. Kai karfa ka mun karo. Ka gani ko? To. Ta ka ba in kunna koko kar ta kare. Dan sholi. Oga. Ka rage shan sholi tana kashe koda. Oga aljanubi na gani jiya da dare ina ga na bude yana gudu ta. Nan gaba Fir'auna zaka gani wallahi. Allah oga. Allah ka rage shan sholi. Wai fa wannan yayi basira da ya hada wuta cikin dan kwali fa. Ba wannan ba. Naji an ce ai shiru. Allah ya oga. Ba je baro cibi na sha. Aini a duniya babu abin da take burge ni illa ka bani sigari. Abin da dai za ku riƙa yi kullum. Kai baka san daɗi ba. Roci biyu na sha jiya uwa. Iskanci da za ka yi ka riƙa wa annabi salati da asuba gaji. Sallallahu alaihi wasallam. Oga shi yasa na kakara da sara. Oga da a cikin bakin ciki nake amma kana faɗan kalmar nan na ji wani farin ciki ya. Ai a rayuwa duk iskancin da za ka yi. Kar ka manta iyayenka, kar ka mance wa Allah bauta. To sai kaga komai naka ya zama quality. Haka ne da gaske. Wai ko yanzu gaba ɗaya ba babu komai a jikina mun yi mankas ba mu raga ma gobe ba yanzu ya za a yi. Haba oga. Ya san ai kuri ba sa yin Kai. Wai oga ba kai kake raba mana position din da muke muna samun kuɗi ba. Kuma fa haka ne fa. A to yanzu ma nemo mana kar ku damu za a san yadda za a yi goben. Allah kai mu goben. Ai kyau oga. Allah kai mu. Kurka ne. Ai kyau oga. Kun san baba na limamin masallaci ne ya kamata a raka ina sahun Allah kai mu oga. Sai gobe ne? Ba haɗe goben kawai gani. Allah kai mu oga. Bi sallah da gudu. Allah ne oga. Sai ni kai wai na rage ya. Allah tare oga. Thank you very much. Amma an yi mutumin banza a nan wuri. Yanzu ɗan Amadu sai yanzu kake tashi daga bacci. Oh no! Yanzu kai ɗan Amadu, wai kai yaushe za ka shirya ɗan Amadu. Yanzu ga ka kai ne babba a gidan nan ɗan Amadu, amma duk kai ne ka daga lallace ɗan Amadu. Yanzu ka kalli yaron nan kaninka shi yake ta ɗawainiya da gidan nan ɗan Amadu. Baba addu'a kawai za ku yi mana baba. Ai haka za ku ce. Baba yanzu ba wannan ban akwai da abu da Allah ka bani wallahi yunwa nake ji. Baran bayar ba. Ko ina da shi baran baka ba. Tashi ka bani waje. Ka tashi ka wuce nace baran baka ba.
dama Allah ina son ganin ka zo gari. To bro, na jin. Wato ka gane wallahi garin yayi zafi in akwai wani dan abu ne kadan mu dan je ni ko ka. Allah bro da kana kallo na ni ma yanzu haka fitowa na banki kenan. Daga ni naira musu saboda ATM din ma ba su bada abun nan ba amma gashi ba matsala an jima dai. Ba matsala. Yawo ya ana reta. Kai ina bala'in jin ka wallahi. Ka huta bro da ani ma ina yin ka bro da. Allah bar mu tare da normal ne ana reta. Ka gane kai jagwa. Yanzu ka je ta can baya dan Sumul yana can da kai da shi ku je kawai duk yaron da kuka ga lalle gidansu akwai gari kawai ku kwamuso mu da shi. An gama ga fada ta ka cika ta su jagwa. A samo mai dan maiko. Saboda ka san yanzu irin wannan abun. Maganan ka haka yake oga. Kaga tun jiya baka ba mu wani kaya ba. Suna kawowa mun yi hawa kawai ba magana. Abinda za a yi kenan. Ni bari in je saboda oga ba ana ba hannun ka nan. Kai matsala ta da kai kwatsiya. Kai yanzu aka gama magana ka san oga tun jiya. Allah ta shi ka ban guri da Allah. Aka samu ya oga. To ni ma bari in je ko gari in samu. Oga, ya, wai to yanzu ya za a yi da wannan ɗan ɗawa ɗin da aka kawo? Ba yana da waya ba ku dubi suna ai duk wani yaro zai sa lambar sunan baban shi ku kira sunan baban shi ya kawo mana kuɗi Allah. To oga ba ka da matsala. Ku duba ku kira baban shi. Oga ka yi gaskiya fa ga waya nan fa. Kai boko. Kai gai boko dan dangwala mu gai. Ai ka san duk wani gaye inda ya sayi irin waya mai tafiya. Oh, yar dangwala ce kenan. Yawwa, ta bude. Yar gani a gari ba wai shi mai kuɗi ne. Ya ka ga shege, to ya haddasa wani ba faza fa ya saka. Me ma faza ka nuni? Yawwa. Na ji fa ta yi ringin fa ba. Dear customer, the Awa MTN ko number baban you shi have baya dialed wasu is kira ka currently kawai. switched off. Please try again Kai oga nan later. baban shi ba ta shiga fa. Yau ku duba moza ɗin shi bana a shi kaɗai ne. Oga ban fa san me moza ke nufi ba. Yau mamansa bana. Ita ma ga number ai. Dear customer, the MTN number you have Ni ba dialed is sisi ban ji currently ga yaron switched nan off. ba. Please try Ko duk again irin mu da later. ya ku bayi. Oga ita ma fa lambar shiru ne fa. Kai. Shiru wallahi. Oga sai ka shigo aikin nan takalmin shi ba sun fi ban daɗi. Ku cire fuskan shi da Allah ya kira lambar da za a samu wani. La ilaha illallah. Ƙarina. Kuma duro ƙarina. Kai oga karan kare fa. Ƙarina me kaka da. Ya kai ne? Oga. Oga uwarwa.